Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa masu girma, masu albarka, masu kallon mu kusa da nesa, muna maraba da ku a wani sabon shirin namu na zauren ɗalibai. Shiri da yake kawo muku ɗalibai daga makarantu da kuma fagagen ilimi daban-daban don tattauna matsaloli da suka shafi ilimi da kuma tarbiyyar yara baki ɗaya. Kamar kullum, yau mun samu baƙuncin babban makarantar nan da ta shahara wajen karatun Alƙur'ani da kuma ba wa yara tarbiyya, wato Sautul Qur'an wa Tahfiz, da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi, jihar Filato, Najeriya. Tare da ni don gabatar da shirin yau akwai malamai da suka rako waɗannan ɗalibai masu albarka, wato a dama da ni akwai Ustaz Rabi'atu Ibrahim Idris. Ustaz, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan muna tare da Malama Sa'adatu Abubakar. Malama, muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan har ila yau muna tare da Malama Amina Musa Muhammad. Malama, muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na san yara da suke kallon mu a gida, kai har ma da manyan, sun ƙagu domin su ji waɗanne tsaraba waɗannan ɗalibai yau suka zo da shi daga wannan makaranta mai albarka. Zan miƙa abun magana gurin shi Malam Rabi'ata domin ya gabatar da wannan ɗalibai, sannan kuma ya gabatar da tsaraba da waɗannan ɗalibai suka zo mana da su, da fatan Allah ya bada nasara. Malam, bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu sauraron mu kai tsaye da wanda za su saurare mu nan gaba, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan ziyara ce ta musamman wanda muka kawo takanas ta Barikin Ladi zuwa cikin wannan gari, cikin wannan studio mai albarka tamu ta Al-Irshad, a matakin excursion, wato ya abin nan tafiya na ƙarin ilimi ga waɗannan ɗalibai. Wannan ɗalibai aji ne guda a cikin wannan makaranta tamu mai albarka ta Sautul Qur'an, wato aji 5 kenan na ɓangaren firamare. Za su gama wannan sashi, ko in ce sun gama, to suna zuwa wannan ziyara cikin wannan gidan TV mai albarka don kawo ziyara a matsayin excursion nasu da suke yi kafin canjawa zuwa sakandare. Wannan makaranta muna da ɓangaren sakandare, muna da ɓangaren firamare, sa'an nan kuma wannan makaranta ta daɗe tana gudana a cikin wannan gari na Barikin Ladi, wato sama da shekara 20 wannan makaranta tana kafuwa ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda a yanzu jagoranmu a wannan makaranta shine babban malaminmu Ustaz Abubakar Musa Muhammad, wanda jagora ne mai adalci, jagora ne tsayayye, bai samu daman zuwa ba, amma ya turo mu don mu yi rakiya ma waɗannan yara a tawagan malamai mu 6. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kamar da aka gabatar, banda mutane 2 mata da suke nan, akwai malamai maza guda 3 wanda muka zo da su, haddani 4 kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan makaranta mun kawo wannan ziyara, kuma kamar yadda malam ya buƙaci mu faɗa, akwai 'yan tsaraba da muka zo da shi wanda wayannan yaran da su gabatar a gwargwadon iko. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bismillah. To insha Allahu kai tsaye yanzu don gabatar da ita Malama Amina domin ta gaya mana tsaraba na farko wanda da mu fara saurara a cikin wannan ɗaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wacce za ta fara mana da karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan makaranta tamu mai albarka, Sautul Qur'an wa Tahfiz, Barikin Ladi, ita ce Habiba Abdullahi Mahmud. Masha Allah, to a miƙa mata, tana ina? Habiba Abdullahi Mahmud. To, a miƙa mata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Akaramukum Allah, saboda lokaci za mu dinga ɗan yayyanke karatun, to amma ba wai dan ba daɗi ba. Karatun alkur'ani wato wani abu ne wanda duk inda ɗan adam yake ba zai so ya dinga wato zama babu alkur'ani ba, dan shi ƙur'ani waraka ne, shari'a ne, kuma kariya ne. Sai tsaraba ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha namu mai albarka, in kuna biye da mu to tsaraba ta shine zan gayyato wasu ɗalibai masu albarka su karanta mana Hajirul Qur'an. Wanda za su karanta Hassan Abdullahi Mahmud, Habiba Abdullahi Mahmud, Zainab Ishaq. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. أما بعد اسمي حبيبة عبد الله محمود من مدرسة الصوت القرآن والتحفيظ بعد كلادي لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. أيها المستمع، إن من الناس من حرم تلاوة آيات من كتاب الله أو سمع حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فتره يبكي دما لا حزنا على دين ضيعه بل جهلا به لانشنابه بثقافة غصبية جوفاء ظن أنها تغنيه عن توالي الوحي وهداية القرآن وقلبه يتقطع حسرة وأنت له تلعب لتقرأ في يوم آيتي تتدبرها تعمل بمحكمها تقرأ غير قرآن ولا بتعب لكنها في هدرة كتاب الله تعالى متعب بالله عليك أفق وارحم هالك فأمك قليلا وما بقي منه إلا قليلا أقبل على كتاب الله ومتع نظرك وفؤادك بما فيه من قصص الأمم البعيدة واستخلص الإبرة لعلك فيه قليل. ألا يكفيك أنه كلام رب العالمين العنزة عن كل نقص وعيب. ألا يكفيك أنه لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. فهذا تنزل أقبل إلى كتاب الله لكن لك فيه نصيب. كل الذي هجر الكتاب وما تلا في يومه وزدا من القرآن أتراك تبصر للسعادة موطنا أمتها قلبك في دجى الأحزان. قل للذين تغيبوا عن راضهم وتخلفوا عن صوبة القرآن كيف الحياة بدون ما إن أنها شقت دقائقها على الظمآن. كتاب الله نهجر سنينا ونسأل ما بنى ولنبتلينا ولو دخل الأعادي زخر ضب دخلنا خلفهم متسارعين. فإن كان الولود ليا بعلم أنشان الوجه أغمضنا الغيون سبقناهم بماضينا ولكن تخلينا خلفهم متسارعين. لا تعجل القرآن فوق ثلاثة كي لا تسمى عند ربك هاجرا. اجعله دوما في حياتك أولا كي لا تكون بعيد موتك آخرا.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Gaskiya akramukumullahu waɗannan yara sai dai mu ce Allah ya musu albarka. Kafin mu ci gaba bari mu ɗan yi tsokaci kaɗan. Irin waɗannan makarantu ya kamata a ce ka fara sa ɗanka ya fara koyon tarbiyya islama, sannan a ce yaro ya taso kuma da aƙida ingantacciya. Za ka samu har yanzu ana wa'azi ana faɗakarwa, ba mu ce turanci babu kyau a koye shi ba, amma za ka ga mutum ya ɗauki ɗan shi ya kai wasu makarantu waɗanda ma ba namu ba. Saboda me in ka taɓo mutum sai ce ai sai ka kai mutum can ne zai ji turanci zai tashi da kaza da kaza, alhalin kuma makarantun namu ma ana turancin. To ga riba biyu, yaro ya tashi da turanci, yaro kuma ya tashi da aƙida kuma islamiyya. To me yafi wannan daɗi? To kuma duk makarantunmu na ƙungiya an ka lura haka suke, kuma akan haka aka kafa su. Allah ya bamu nasara. Sai tsaraba ta gaba malam. Na'am. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Da yake makarantar tamu kamar yadda aka ji sunan Sautul Qur'an wa Tahfiz. Wato duk yawanci abubuwan da muka zo da shi na tsaraba malawal yana da alaka da alkur'ani, ba ma fita akan maudu'i. To kaga wannan ma yayi magana ake akan hajrul qur'an. Akwai kyau mutum ya zama to ya kaurace wa alkur'ani, kaga ba abu bane mai kyau. Muhimmancin riko da alkur'anin da kuma rashin kaurace masa. To Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ma dai magana ne akan alkur'anin, wasu tambayoyi ne tare da amsoshinsu, ma'ana ɗaliban da su tambaye junansu kuma suna ba da amsa, shi ma don mu fa'idantu akan alkur'ani, wanda muka masa take al'asilatu wal ajwiba fil qur'anil karim, wanda da mu kira ko in ce ɗalibai ne da yawa, amma wacce za ta fara magana a cikinsu ita ce Fatima Abubakar Yaqub, wanda insha Allahu da ita da sauran tawaganta da su miƙe tsaye don su fara gabatar mana da Malama Fatima tana ina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فاطمة أبو بكر في المدرسة الصوت القرآن والفصل الأول. كم جزءا وحزبا وربعا وسورة في القرآن؟ في القرآن 30 جزءا و60 حزبا و240 ربعا و114 سورة. كم عدد سكتاته؟ عدد سكتاته 4 سكتات، وهي الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا وقيل من راق كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كم عدد سجداته؟ عدد سجداته 15 سجدات، وهي بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون ولله يسجد ما في السماوات والأرض وإذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ فاستغفر ربه وخر راكعا وعناب واسجدوا لله الذي خلقهن فاسجدوا لله واعبدوا وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون كلا لا تطعه واسجد واقترب. كم عدد كلماته؟ في القرآن الكريم 36 ألفا وبعد 139 كلمات. كم سور المكية والمدنية؟ سور المكية 36 سورة، سور المدنية 28 سورة. كم عدد الأنبياء والطيور في القرآن؟ عدد الأنبياء في القرآن 25 نبيا، وعدد الطيور المذكورة في القرآن 4: الهدهد،
السلوى الغراب وطير أبابيل. أين موضوع القسم في القرآن؟ القسم في القرآن القسم المبشرة في القرآن أكثر من 30 موضعا أكثرها بالواو كقوله تعالى والشمس وضحاها والتين والزيتون قسم واحد باللام في قوله تعالى لأمرك إنهم لفي صخرتهم يأمهون عنده مواضع قليلة بالتاء كقوله تعالى تالله إن كنا لفي ضلال مبين. أقسم الله تعالى بنفسه في 7 مواضع قل إي وربي إنه لحق قل بلى وربي لتبعثن قل وربي لنحشرنهم والشياطين فوربك لنسألنهم أجمعين فلا وربك لا يؤمنون حتى يحاكموا فلا أقسم برب المشارق والمغارب فورب السماء والأرض إنه لحق. وبقية القسم في القرآن قسم الله بمخلوقاتهم مثل الصافات والنازعات وغيرهما. والسلام عليكم. Wato akramakumullahu inna ga wannan akwai abin da ake cewa wai gangaren kafa gwani sai aka ce wane gwani shi gangaren shi wane gwani shi gangaren yana ganin gwanin ma da sauran shi to wannan fa ita ce hanyar da ake ɗaukowa sai ka ga yau wata rana a cikin waɗannan sai ka ji an ce wane ya zama gwani wane ya zama alaramma kaza wane ya fara rubuta ƙur'ani kaza tunda yanzu in ka ga matakin ƙungiya ma a musabaka ai har rubutu ake yi in ka lura da kyau da akan yi karatun ne a yi tajwidi a yi tafsiri to yanzu ƙungiya sai ta bullo da wani sabon tsari bayan ka karanta ƙur'anin ka yi tafsirin shi ka yi tajwidi sai kuma a ce ma to yanzu zo ka rubuta mana aya kaza zuwa kaza to kaga wannan wani tsari ne da ruwaya yau wato gashi an yi ƙari da ruwayat to wannan fa irin waɗannan makarantun ne da kuma sauran makarantun mu na ƙungiya zaka zo ka samu irin wannan tarbiyyar to amma idan ka zama in ka ga dama ma ka zama mungufak tsabar iya turanci in babu aƙida babu alƙur'ani kaga fanko ne sosai kwarai da gaske ubangiji Allah ya saka da alkhairi sai ya tsara ba ta gaba malam Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka kaga shi wannan salo da tsari da aka ɗauko yara suna karancin shekaru haka su fara sanin menene Qur'anin nasu meye da meye a ciki kaga kaɗan daga ciki kenan abubuwan da aka ambata su ahzab hizbi nawa ne juz'i nawa ne ayoyi nawa ne saktu sakatat akwai abin da ake cewa sakt guda nawa ne kalimat sajadat hadda sujjada da yake cikin alqur'ani ma'ana inda in ka zo karanta ma da kai sujjada wani bai sani ba malam har a sallah ana yi a yi sujjadan kafin a dawo a ci gaba da karatun wani an taba yi a wani masallaci malawal ya ce shi shekaran shi sama da 60 amma bai san akwai wani sujjada da ake wai na karatu ba to kaga yara ƙanana suna kaman wannan shekarun sun san irin wayannan abubuwan ko ana kokarin sanar da su kaga babu shakka wannan makaranta tana iya bakin kokarin ta makiya da madaniya da sauransu ga rantsuwa asma'ul anbiya'i wat tuyur asma'ul ashiya fil qur'an to duka wannan yana daga cikin kokari da himma da wannan makaranta take yi Allah ya saka da alkhairi tsaraba na gaba shi ma dai kamar yadda na ambata bare raba alaka da alkur'ani ba shi ma wasu ne daga cikin ɗaliban da su mana bayani a takaice akan halu qari'il qur'an wanda yake karanta alkur'ani yaya halayen shi suke kuma ya yake so ya zamanto ya kasance na'am wanda da mu kira a wannan bangare shine Husaini Abdullahi Mahmud da shi da sauran yan uwansa guda uku ko biyu su uku kenan dan su ma su gabatar mana da wannan hamil alquran yawmul qiyamah qala ta'ala innal ladzina yatluna Allahu kitaban wa yatluna kitaballahi wa qamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur شفيع الله يأتي القرآن يوم القيامة شفيع لصاحبه يجادل عنه وينافع عنه حامل لتاج الوقار يبعث
حافظ القرآن أن والديه يلبسهما تاج الوقار تاج النور اليضيء مثل الشمس جزاء على تربيتهما له وتعليمه إياه القرآن وأن يحشر معه إلى الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله. Wa salam wa rahmatullahi ta'ala. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka. Sai tsaraba ta gaba. Tsaraba ta gaba wanda kuda yake wannan ba mu dan haska ba da ba dogon bayani ba ne, bayani suke mana akan mahimmancin riko da alkur'ani, ta yadda shi alkur'anin Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabu. Duk wanda yake karanta alkur'ani kamar ya kulla wani kasuwanci ne na musamman da ubangiji madaukakin sarki, wanda kuma kasuwanci da tijara da dakai da ubangiji wannan ba a faduwa, riba ne zalla. Shi kuma na biyu sai ce mana alkur'ani ai ceto ne ma, shifa'an li ashabi, yana ceton waɗanda suke karanta shi. Sa'annan kuma shi ma na uku ya ce ai alƙur'anin nan bayan ta goma shi da mutum zai samu na ya samu waƙar menene haiba kwarjini a nan gidan duniya, to ranar tashin kiyama ma karrama shi da ai ba shi kadai ba har ma da iyayen shi. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kaga wannan shi ma karfafawa ne kwarai da gaske. Ta aya ma da Allah yake almahiru fil Qur'an. Hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'as safaratil kiramil barara. To kaji duka suna da alaka da wannan, duk abubuwan an yi su a takaice. Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ina ganin sai mu dan taba nashid kuma. To masha Allah. Malama? To za mu dan saurari nashid akan alkur'ani. Akwai ɗaliban da zan gayyato. So wayannan duka kowa zai yi insha Allah. Nashid mai taken Dusturunal Qur'an, komai namu malam Awal akan alqur'ani, har nashid din ma komai kawai. Allah ya taimaka. Bismillah. Waye za a ba ta rike wacce take da murya sosai? دستورنا القرآن من ينتدي أن ينتمي لعدوه كسرا واشفداء أرواحنا وقتله ربحان دستورنا دستورنا القرآن وهي ينتدي أن ينتمي لعدوه كسرا وهداية أرواحنا ولصدور آياتنا موزونة من ربنا الرحمن. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To malam, ganin cewa lokaci ya karatu, ina ga program ɗinmu na ƙarshe kenan ko kuma abu na ƙarshe da za mu ɗauka. To masha Allah. Insha Allah wannan kuma nasiha ne an tamassuki bil Qur'an. Nasiha da su yi mana akan riko da alqur'ani mai girma. Muhammad Uthman da shi da sauran yan uwansa. Kai ne ko? القرآن في الدنيا نافع وفي القبر شافع وفي الجنة رافع وفي الخير دافع وفي السوء مانع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله أهلين من الناس. قالوا يا رسول الله من هم؟ قال هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. عليكم بالقرآن كل الناس يفرون من بعدهم يوم القيامة إلا حافظ القرآن يبعث عن والديه ليلبسهما تاج الوقار. عليكم بالقرآن فإن الناس تجمع في مقام واحد يوم القيامة إلا حافظ القرآن مع الملائكة مع السفرة الكرام بررة. السلام عليكم ورحمة الله. To masha Allah.
Malam ina ga shi kenan wannan karin ko? To masha Allah jama'a masu kallon mu da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan yanki na wannan gagarumin shiri daga wannan makaranta mai albarka ta sautul Qur'an wa Tahfiz da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi jihar Filato, Najeriya. Da fatan za a ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka ta Al-Irshad TV. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taya na gabatar da wannan shirye-shirye wato Ustaz Rabi'atu Ibrahim Idris, sai Malama Sa'adatu Abubakar da kuma Malama Amina Musa Muhammad, haɗi da injiniyoyinmu musamman babban daraktan mu Awwal Wai Abdullahi da wanda ya sada da ku ta hanyar na'ura Abubakar Shehu. Ni Muhammad Awwal Salihu nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabuka ɗauka.